babban malami Shak Abokar Gumi, ba kaset ɗin shi yana nan bidiyon shi duk an sani na hadisin sihiri ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, ga hadisi a Bukhari, amma ya ce wanda ma ya ce wannan, ina jin ya ce ma ko ya kafirta ne ko sai ya tuba, faɗi da wata magana ya ce duk wanda ya ce an wa manzon Allah sihiri har bai san abin da yake aika wal iyadu billah, ni baki na ba zai iya faɗi ko ya ce wanda ya faɗi wannan ma kaman ya ce ma ya kafirta ko, duk da hadisin gashi a cikin sahih. Misalan wannan ba su da iyaka, ba su da iyaka. Ina fatan mun fahimta. To, kuma wannan galiban suna zuwa a cikin abin da aka jingina wa Allah kamar wannan cikin badaɗin nan, ko abin da aka jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wannan maganar na Sheikh Abubakar Gumi a cikin mas'alan sihiri. Ina fatan muna fahimta. To, ƙa'idar mu'amala da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ‘yan uwa, in dai abu lafazinsa zai jingina wata manƙasa, wata naƙasa, akwai abin da a asalin shi jibilla ce ta ɗan adam, ba naƙasa ba ne, amma har irin wannan abin an jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ana son ka ɗauko ashrafu ma'ani. Bawalinsa mai tsarki, haka muke faɗi ko? Mai tsarki, sallallahu alaihi wasallam. Bawali ɗabi'a ce ta ɗan adam, amma in za a jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai a ce mai tsarki, a tambayi Usama ibn Zaid. Afwan, a tambayi Albarra, ko? Duk da magana cikin hadisin. Ko Baraka. In bacci ne sai a ce inna ma tanamu ainaya wala yanamu kalbi, ko bacci saboda wani nau'i ne na gajiyawa na ɗan adam. To in za a yi maganar wannan kalman a jingina ilal janabi tahir, to sai an ɗauke na ƙasar. Ku fahimci yadda ake mu'amala da aljanabu tahir, sai an ɗauke na ƙasar. To idanuna ne suke rufewa, amma zuciyata ba ta bacci. Yunwa na ƙasa ne, ko na ƙasa ne, gajiyawa ne na ɗan adam. In za a jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai an ce abitu wali mut'imun yut'imuni wa saqin yasqini, abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, ayyukum ka hay'ati. Ina fatan muna fahimta. To waɗannan abubuwa kenan. To amma idan abin ya zama manƙasa ce safira, to ba ji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, abin da ya jibinci manzan Allah ma jingina masa munafunci ne. Ku tuna dalilin waƙiyan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, jaki ne mai girma maɗaukaki na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ubayyu ya rufe hancinsa yana da'awan jakin, ba tufafi ba aljasadu tahir ba, jakin na wari. Shi ne fa dalilin da aka yi talahi aka so a kashe shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da munafunci, aka ce ya kashe shi, ya ce kada a ce ina kashe sahabbaina. Jaki ne fa ya jinginawa ƙazanta, amma da yake jakin nawa ne. Ina fatan muna fahimta. Sali, babban malami Shak Abokar Gumi, ba kaset ɗin shi yana nan bidiyon shi duk an sani na hadisin sihiri ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, ga hadisi a Bukhari, amma ya ce wanda ma ya ce wannan, ina jin ya ce ma ko ya kafirta ne ko sai ya tuba, faɗi da wata magana ya ce duk wanda ya ce an wa manzan Allah sihiri har bai san abin da yake aika wal iyadu billah, ni baki na ba zai iya faɗi ko ya ce wanda ya faɗi wannan ma kamar ya ce ma ya kafirta ko, duk da hadisin gashi a cikin sahih. Misalan wannan ba su da iyaka, ina fatan mun fahimta.
to kuma wannan galiban suna zuwa a cikin abin da aka jingina wa Allah kamar wannan cikin bada din nan, ko abin da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wannan maganar na Sheikh Abubakar Gumi a cikin mas'alan sihiri. Ina fatan muna fahimta. To, ƙa'idar mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ‘yan uwa, in dai abu lafazinsa zai jingina wata manƙasa, wata naƙasa, akwai abin da a asalin shi jibilla ce ta ɗan adam, ba naƙasa ba ne. Amma har irin wannan abin an jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana son ka ɗauko ashrafu ma'ani. Bawalinsa mai tsarki, haka muke faɗi ko? Mai tsarki sallallahu alaihi wasallam. Bawali ɗabi'a ce ta ɗan adam, amma in za a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai a ce mai tsarki. A tambayi Usama ibn Zaid, afwan, a tambayi Albarra ko duk da magana cikin hadisin ko Baraka. In bacci ne sai a ce inna ma tanamu ainaya wala yanamu kalbi, ko bacci saboda wani nau'i ne na gajiyawa na ɗan adam. To in za a yi maganan wannan kalman a jingina ilal janabi tahir, to sai an ɗauke na ƙasan. Ku fahimci yadda ake mu'amala da aljanabu tahir, sai an ɗauke na ƙasan. To idanuna ne suke rufewa, amma zuciyata ba ta bacci. Yunwa na ƙasa ne, ko na ƙasa ne, gajiyawa ne na ɗan adam. In za a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai an ce abitu wali mut'imun yut'imuni wa saqin yasqini, abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, ayyukum ka hay'ati. Ina fatan muna fahimta. To waɗannan abubuwa kenan. To amma idan abin ya zama manƙasa ce safira, to ba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, abin da ya jibinci manzan Allah ma jingina masa munafunci ne. Ku tuna dalilin waƙiyan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Jaki ne mai girma maɗaukaki na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ubayyu ya rufe hancinsa yana da awan jakin, ba tufafi ba aljasadu tahir ba, jakin na wari. Shi ne fa dalilin da aka yi talahi aka zo a kashe shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da munafunci, aka ce ya kashe shi, ya ce kada a ce ina kashe sahabbaina. Jaki ne fa ya jinginawa ƙazanta, amma da yake jakin nawa ne. Ina fatan muna fahimta.